yau ya dai yan garuwan su zo su dan samu ruwan ma ba anya abun nan ba sa hannun wani mugun kwa a ce kullun ni kenan a raba a jikin dan garuwa anya ba harkar mafiyar nan da in fara hawa manyan motocin nan alaji kowa ya dai ganin nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Anas Faisal a kapta. Malamin ne duka an wani lafiya wallahi nayi matukar farin ciki da na ganka nan na samu ka kana ta samar na gaji da zaman ruwan nan na buga har yanzu aljihu ba ko sisi ba wata hanya da ake bi ne mutum ya zama attajirin mai kuɗi kuma fara hawa manyan motocin na alaji na gaji da wannan bugar wallahi hawa cikin gaske makwa ka shirye so nake faɗan gwati an gama ka tabbata akwai inda zan kai ka take yanke za ka yi kuɗi. Let's go! Kai da ka san da wannan gurin dan bakin ciki baka ga mun ba? Ya me kake ci na baka na zuba? Ai ka san inda na ji batun kuɗi wallahi hankali na tashi. To duk gaggawa ungozo. Kina wani bari yake. Duk gaggawa ungozo mu dai ta bari ayi. To dan kai ka gurin wani boka ne. Alhamdulillah. Ba dai zan yi kuɗi ba? Kamar rikita ido. Wallahi an wuce. To amma muje. Me shiya ta a ciki? Shiya ka? Shiya me shiya ma okay shiya? A to karka damu. Zan siya maka G-Wagon 2019 sabuwa kar fara wallahi wadda kar ma mutum ya ce domin baɗin ciki. Ba sallama nan. Ba sallama nan. Hasara nayi. Aje a dawo daga baya. Ta baya za ka sigo sai ka yi asar. Ta baya za ka sigo sai ka yi asar. Ta baya za ka sigo a yi asar. Kudin ma ka yi asar ba. Daga baya. Daga baya. Kara. A dawo a zo nan. A kara sar. Aikin ki tana kyau. A zo nan. Ba mu samu nafisi. Aljani Oduduwa ya riga ya sanar mana abun da yana tafi da ku. Ana so a yi kudi ko? Abin da ya kawo mu kenan. Abin da ya kawo mu gurin kamar kenan. Wallahi da mun ka faɗa ka ji ko? Da mun ka faɗa. An sanar mana. To boka. Wane ne Faisal a kafta a cikin ku? Ni ne nan. Me farar rigan? Ni ne. Ita ne tana so ta yi kudi ko? Ka tabbas ma kuwa. Nan ka sani wallahi. Aljani Oduduwa ya riga ya sara kome. Kudi kiri ga kin gama kudi a garin nan. Alhamdulillah he na sai G-Wagon guda 70. Kin san wane na Aliko Dangote? Sai shi kware ma kuwa. Tab. Ya zo nan wurin shekara 73 da ya wuce. Kace shi ma ya zo nan ya kuɗi. Kin san Mangal? Ya zo nan shekara 50 da ya wuce. Ita ta. Na sani. Ita ma ta zo nan. Mu ne mun sa ta yi kudi kin kar Najeriya gaba daya duniya an san da shi. Sosai. To babu magana. Zaki kudi. Kaman kafta ido. An dauke wuta an kawo wuta. Ka ce manyan kaɗanan suke karewa mu ba mu sani ba. Yau ai da tuni ma na zo na yi kuɗi wallahi. Dan ta zo nan. Lalle za a samu Alhaji Anas Faisal a kafta a garin nan. Wallahi sabuwar G-Wagon nan siya ba. Faisal a kafta ita ne ta ce za ta yi kuɗi ko? Ni wallahi ni ne. Ashe ma ya sani. Amma akwai sarari fa. Guda daya. Wallahi. Ni fa inda zan yi kuɗin nan wallahi ko me kace wallahi zan yi. Let's go. Shi wallahi zan yi na yadda. Zakiya.
gudunmawa ba wallahi Zakiya. komai kace zan yi komai ne zan yi Amina ki wanda kin fi so duk duniya. wanda nan fi so na fi kauna Zaki kawo mana zuciyansi. a shi ya fi komai sauki na mu duka ne gashi wallahi shine aminu Na mudika. a karkada mu Aljani Oduduwa ta riga ta sanar da mu. yawwa to shi sam karkada mu ni ban damu ba in dai idan ya mutu kada kai tsatsa karke mu baki in ka mutu zan gina Hey! Amma sayaniya nan. Za a cire zuciyar na mudika. za a cire ba komai ban damu Za a cire zuciyar na mudika. da wannan ya mutu Za mu kawo ma Aljani Oduduwa. wallahi na ba da zuciyar nan mu duka in dai zan yi kuɗi zan zama babban alhaji ana special a kafta a garin nan wallahi zan ba da zuciyar nan mu duka kaga in ka mutu ba matsala bane zan gina masallaci a dambare ladan Allah zai kai ba makabartarka karka da ko karka da to wallahi karka da a karka ce komai karka ce komai Allah in dai sai ka bada zuciya ta zaka yi kuɗi karka mu baki to wallahi ko zaka mutu a